zuciyata na ce mun gata can na leka ban ga kowa ba. Na zurfafa sosai a soyayya ban san da wani kai ba. Sai laliban da nake yi ga idanu har yau basu ma buɗe ba. Ya zanyi in gane da mutum da kayan soyayya ba aljan ba. Mai san ka ce gani, mai san ka ce gani. A mafarkina Rijiya, mafarkina a mafarkina rijiya, a mafarkina rijiya. kun ji labarin zuciyata kar ku ce mini ni ne wauta. Santi ne ya gama fifita a zuciyata kuma ya kwanta. Ban gane a mafarkina ba a zuciyata kuma ya kwanta. Ban gane a mafarkina ba kowace bai ta sai na fusata. Ban shirya da abokaina ba kullum idanu sai sun ganta. Ashe ne ban hau daidai ba. Farin ciki ce ni, gar da ka yada ni. A mafarkina a mafarkina Rijiya, a mafarkina ne a mafarkina a mafarkina ne a mafarkina. Soyayya ruwan zuma ban sha ba, na wahala sosai ba kaɗan ba. Abokai basu gane min ba, ban damu har ibada in yo ba. Kuɗaɗe basu yanke min ba, farin ciki ban daina gari ba. Domin bata daina mini kyauta ba. Gida mai kyau na gani kwana har in tashi samu san ban ga kazanta ba. ni dai aljana ce, ni dai aljana ce. Ka so ni ka dace, ka so ni ka dace. Dalilin ɗaukaka ce ban sani ba, haka rabi ya tsara ba wai ba. Takan mini doka in dare yayi ba zan iya kwanta bacci ba. Malamai da rukiya a kullum kai da basu bari mini tofi ba. Sai na ganna a India har Australia da kasar Somalia. Mun je soyayya har ku yi mini tambaya domin na sha wuya.